all washing powders are the same. Sunlight adds bursts of freshness to cleaning power to give you Sunlight 2-in-1 for sensational cleaning and freshness that lasts and lasts and lasts. Sunlight 2-in-1. Sensational cleaning with burst after burst of freshness. Shin kun san wasu lokuta mutum yakan farka daga bacci amma zuciyarsa bata farka ba? Kada ka farka ba tare da gagarumin dandanan ganyen shayin Lipton ba. Mutane a duk fadin duniya na more gagarumin dandanan ganyen shayin Lipton. Kasance a duniyar ganyen shayin Lipton kowace safiya. Bari duk harkokinka da ganyen shayi na Lipton. Yau Hadiza za ta karɓi bakuncin babban biki. Za ta yi kokarin komai ta fi daidai kar a samu matsala. Don ‘yan jarida ma za su zo. Wannan zai iya ɗaukaka matsayinta da na sana’ar mai gidanta. Sunana Laraba, barkanku da sauraron labarin rayuwata. Nan kafin nan da awa takwas in ba aka ba dan naga ki an kusan fara biki kuma kin gaza yanzu zan je ina neman wadan gidan taron kenan Hajiya Bilkisu na tabbatar miki ba wanda ya kira daga nan da suna a soke wannan shirin naki ni kawai a bani kudi na Hajiya wannan santan fa nawa ne kuma ba abin da zai faru sai da izini na ni kuma a gaskiya ban ce musu karba kudin wansu ba saboda ni bana haka Hajiya Bilkisu ina kwana da Allah ki hakuri na shigo muku zance na ji bayani da Hajiya Hadiza take yi ne shi yasa na ce bari in yi miki magana ki hakuri wallahi wannan wurin sai kin ga yanda ta gyara tun karfe 6 take nan take aiki har ta sa su satin da komai da komai a nan wurin to shikenan hankali la har ya kwanta dan da na fara tunanin wahalar da zan sha wajen neman wani gurin To zan aika miki da kayan ciye-ciye in na kai gida. Nagode. Ladidi da Allah bayan a damun kayan miya. Da isauri kin sai yau muna da shagali. Shagalin kuma me ya faru kuma? Baki ji ba? Ta aihu. Jikarta ta aihu ta samu da namiji. Allah ya raya. Ji magajin uba ko ba aka ba Ladidi. Ji da ni. Menene kike ja min mayafi? Menene? Ladidi. Ke dai bari ayyo akwai shagalulluka a gidan nan. Tashi.
malama Laraba kike nema eh ba ta nan to dan Allah ina zan same ta Abubakar Center to nagode sai an jima wai me wannan haka da farko an mana sharri mun soki wannan bikin yanzu ku duban da suka lalata na hanya jin mai ba haninki a cikin wannan danyen aikin amma Hadiza a'a gaskiya kake zargi jin mai duk fa muna nan muna aiki tun da safi tare Ai, yanzu ina da dabara. Yawwa Kande, taho. Malama. Inde Aisha kake nema ba ta nan. Amma lafiya dai ko? In kwana biyu ban ganta makaranta ba. Ina kiranta bata amsa ba. Ya za a yi ta amsa? Yarinyar nan ta baka zuciyarta kuma ka juya ka ci amananta. Haba malama. Kin san ba zan taba haka ba. To me yasa can daman baka gaya mata cewa da zancen aure tsakaninka da Kande ba? Me kike ce? Ta Allah mallan kaman uzure ni fita nake wuce muje. Malama. Ya kika san wannan shawara naki zai tasiri haka ai ni ban yi shakkan fidar da tun ba sabsaban ga ya miki domin na san mun yi amfani da sabulu da yafi kowani sabulu wato sabulun sunlight detergent kawai dama na dan damu ne domin wannan yadin ina gani ba zai bushe ba amma kuma gashi ya bushe ga ya miki kan gariya gashi ya bushe Hajiya Hadiza ke dan gaskiya nayi miki murna an taba tsammanin zaki samu nasara ba amma idan kina son yayi sari a shirye nake in baki shawara Hajja Zainab kina to na gode wai ni me ke faruwa ne haka kakki damu bari zan je duba mai generator kakki damu ina zuwa yanzu dan Allah ku ya hakuri everything ku ya hakuri dan Allah ku ya hakuri kai me kake a nan me kake Eh? Ketia! Miyai? Kai, wai waye saka wannan danyen aikin? Eh? Yi min magana ko kun ka maka ƴan sanda.
dan Allah Alhaji kai hakuri ba laifi na bane. Kai hakuri dan Allah. Powders are the same. Sunlight adds bursts of freshness to cleaning power to give you Sunlight 2-in-1 for sensational cleaning and freshness that lasts and lasts and lasts. Sunlight 2-in-1, sensational cleaning with burst after burst of freshness. I'm so proud my son is playing football in Europe. He's enjoying his success. But as his mother, I can see there's something he misses. This is his new home, but something is missing. I know what it is. He misses home, especially my cooking. So I brought improved meaty flavored Royco cubes all the way from Nigeria. So this is where the meaty aroma is coming from. I miss you so much, Mama. It's even meatier than I remembered. Michael, the great taste of home, now with an improved meaty flavor. Dawo gare mu. Jummai kuma ana nan yadda aka saba. Kuma tunda yanzu kusan kullum ake sha'ani a center. Hadiza da sassafe take barin gida. Lallai abun mamaki baya karewa. Hajiya Zainab ta zo ta ba Hadiza hakurin zagon kasa da ta yi. Amma mutum kan iya canza halinsa kuwa? Sunana Laraba. Barkanku da sauraron labarin rayuwata. Ina Hajji Hadiza. Ta tafi don aiki. To, an jima. Kwal ya shiga barin dauka tukun. Hello? Lafiya lau?
kwarai kuwa za mu iya yi. A'a, kar ki damu, saboda muna wanke kayanmu da sabulun sunlight ka kayanmu suna haske. To shi kenan. Eh, za mu sa ran ganin ki ranar 23 ko? To shi kenan. Yawa, na gode. To, sai an jima. Yawa. Bari in kira mijina tuwa. Misa bai daukan waya. Banko. Ina wuni? Hajiya Hadiza, sannu. Aisha, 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 ki tsaya mai magana mana. Ya kamata mu samu fahimta. Gaskiya ba. Aisha, ki yarda ba wani abu sakani na da Kande. Dan Allah Ahmed, bana son wata fitina a rayuwata. Aisha. Malam, dan Allah ina saka tsaya mu da aikin chemistry da ka ba. Angala Kande, banda lokaci yanzu. Aisha. Aisha. Kande. Sunan. Aisha. Kina cikin dalibai da suka fi kowa ilimi a ajinki. Ki maida hankalinki a karatunki. Ko me kike so zai tahu baya? Malama Laraba, Malam Ahmed bai zai hana ni cigaba da karatu ba. Yata, bari ki ji. Malam Ahmed bai da niyan aurenki. Ina da shi. Kisan yawanci maza ba su iya bayyana abin da ke ra'ayinsu. Kamar yadda ya nuna miki yanzu baran-baran. Ko? Kalle ni. Bari in sa ki hanya. Malam Ahmed bai da niyan aurenki. Kina ji na ko? Sa'annan banda zancen karatu, Malam Ahmed ya taɓa cewa yana son ki. Eh? An samu? To, ya taɓa cewa zai aure ki bayan kin gama karatu, kin gama makaranta. To, me zai sa a cikin zuciyanki ki tunanin cewa Malam Ahmed yana son ki a zuciyarsa? Malama. To, kina ji na ko? Mai da hankalinki da karatunki kar in ƙara jin wannan maganan aurenki. Kuma maza ki je ki ba wa Aisha hakuri. Teacher Ahmed, da Allah ina son ganka. Alhaji, ka yi hakuri. Ka yi kira ban ɗauki wa ban kusa da wayan ne. Kuma na zo kiran ka kenan wani waya ya shiga waya kuma na kuma me eh Hadiza gaya min wanne yafi maki muhimmanci santan ko gidanki haba mai gida gida yafi min muhimmanci mana kuma a gaskiya ya kamata ka jinjina min da aikin da nake ba wai ba na so na jinjina miki ba amma in santan na ja sosai kina ji sai a dauki manaja domin ki samu lokacin kula da gida. A'a, haka bai taso ba tukun ya kamata in lura da ko ina kafin nema manager. To yanzu ka san me? Zan faramta mare ko me kake so zan ma?
kuma na ma alƙawari zan kula da kai da ƴaƴana har office dina. Lalle. Yau na fara jin irin alƙawarin nan. Ta Allah ki bari. Ni dai kam irin halin nan ban san ba na son in saki gana irin ta. Kina ji na? Kin ji yanzu da ba da wani hakuri-hakuri-hakurin ni. Wallahi kin saki. To na gode mai gida. Yanzu kenan ga kinan da Allah. Wajen da muke samar matan al'umma ruwa da wajen wanki. Kamar yadda kake gani ba ma samun matsala wajen wanki, kayan mu yana fita kal. Allah sarki. Gaskiya ma sun burge ni game ga abubuwan da na gani anan. To Hajja yanzu tambaya ta gaba shine. Me kike ganin wannan santan zai zama ne zuwa nan gaba? A gaskiya ba zan iya amsa wannan tambayan ba, akwai inda zani. To shikenan, nagode kwarai da gaske da wannan lokacin da kika bani. Dan Allah laji ka ya hakuri ba laifi na bane. Ka ya hakuri dan Allah. Malama. Kande ta yi wani abin da ya bani mamaki yau. Ta zo ta bani hakuri. Kin san za ta yi haka? Wani matsala yana da mafita, amma sanin yadda za a samu mafitan ne aiki. To, Hajiya Hadiza dai, har yanzu ba ta da tabbas akan me zai faru ga Santa. Hajja Hadiza, nawo ne. Da Allah Laraba, ina son magana da ke. Dan Allah ka yi haƙuri a gaje nake. Kuma dan Allah ka daina aiko min text. Ga ɓarau ne. Shin kun san wasu lokuta mutum yakan farka daga bacci amma zuciyarsa bata farka ba? Kada ka farka ba tare da gagarumin ɗanɗanon ganyen shayin Lipton ba. Mutane a duk faɗin duniya na more gagarumin ɗanɗanon ganyen shayin Lipton. Kasance a duniyar ganyen shayin Lipton kowace safiya. Fara duk harkokinka da ganyen shayi na Lipton. I'm so proud my son is playing football in Europe. He's enjoying his success. But as his mother, I can see there's something he misses. This is his new home, but something is missing. I know what it is. He misses home, especially my cooking. So I brought improved meaty flavored Royco cubes all the way from Nigeria. So this is where the meaty aroma is coming from.
I miss you so much, Mama. It's even meatier than I remembered. Michael, the great taste of home. Now with an improved meaty flavor.